ko ka taɓa ganin wani yana da shanyewan ɓangare ɗaya na jiki, wato abin da ake kira bugun jini, ko kuma a turanci ana kira stroke? Ku sani cewa akwai alaka tsakanin ita stroke da ita ciwon shuga. Don ciwon shuga tana kawo damuwa da yawa kamar yadda na saba faɗa a jikin mutum. A cikin damuwan da ita ciwon shuga take kawo akwai ita stroke. Yaya ita ciwon shuga take kawo stroke? Ciwon shuga tana sa bututu da take kai jini kwakwalwa ta toshe. Muddin bututu da take kai jini kwakwalwa ta toshe, sai a samu stroke. Banda haka kuma wanda suke da ciwon shuga suna iya samun cewa bututun nan da take kai jini kwakwalwa sai ta fashe, sai a samu stroke. So mai ciwon shuga yana cikin hatsarin samun stroke fiye da wanda ba su da ciwon shuga. Amma tambayan shine, akwai abun da mai ciwon shuga zai iya yi ya sare kanshi daga samun ita stroke? Domin muddin mutum ya samu stroke kuma ɓangare ɗaya ya shanye, za ka gan cewa baya iya aiki na yau da kullum, don tafiya ma zai ba sa wahala. Waɗansu ma magana ma ba su iya yi, waɗansu ma sai suna yin fisari a jiki, sai an sa musu roban fisari. Don haka ita stroke ba abu mai kyau bane mai ciwon shuga ya samu. To ya kai mai ciwon shuga za ka iya sare kanka? Na ɗaya shine ka tabbatar shuganka kullum yana da kyau. Don na ga mutane suna cewa ni shuga na 10 ne, 11, 12, amma ba abin da nake ji a jikina. Ba abin da kake ji a jikinka yanzu. Damuwan shine me yake ma jikinka? Don in yana kawo hatsari ma jikinka, musamman bututun jini, lokaci zai zo da bututun jini da yake kai jini ma kwakwalwa zai toshe, sai ka samu stroke. Don haka dole ne ka iyakan kokarinka ka tabbatar cewa shuganka ya kyau, ta wurin magani, ta wurin motsa jiki, ta wurin kiyaye abinci. Na gaba kuma mai ciwon shuga dole ne in baka taɓa gwadawa ba ma ka gwada ko yawan cholesterol ɗinka. Yawan cholesterol ɗinka wanda baya da kyau ya yi yawa, don na koya muku cewa cholesterol akwai mai kyau akwai mara kyau. In wanda baya da kyau ya yi yawa sosai, kana cikin hatsarin samun stroke. In mai ciwon shuga kana da hawan jini kuma baka gyara jinin nan ba, kana cikin hatsarin samun stroke. Don mai ciwon shuga kuma yana da mahimmanci kana motsa jiki kuma kana shan ruwa sosai, musamman ma a wannan lokacin da ake zafi. Don in baka shan isasshen ruwa, kana cikin hatsarin samun stroke. Don ita jininka za ta daskare. In jininka ta daskare, kana hatsarin cewa bututun jininka zai toshe. To mai ciwon shuga in kai wayannan abubuwan da na faɗa na gyara shuga, gyara cholesterol, gyara jini, shan ruwa, motsa jiki, zai rage hatsarin da kake ciki na samun stroke. To ina da fatan kun gane bayani na, kuma za ku kare kanku ku da kuke da ciwon shuga.